Na farko kar a ci abinci sai an ji yunwa. Duk wanda yake so ya rage rashin lafiya to ya kula da abubuwa guda biyu. Na farko kar ya ci abinci har sai ya ji yunwa. Sannan na biyu idan za a ci abincin kar a ce sai an cika ciki an yi dum. Ana so mutum ya daina cin abinci lokacin da a cikin jikinsa akwai ragowar, a cikin zuciyarsa akwai ragowar sha'awar marmarin cin abincin. Amma da zaran ya ji dan cikinsa ya dan dauka sai ya hakura. To wannan duk wanda yake cin abinci a wannan tsarin in Allah ya yarda zai wahala kaga ya kwanta rashin lafiya. Na farko kar a ci abinci sai an ji yunwa. Na biyu idan ana cin abincin kar a ce sai an koshi bin. Kai ya ma zo a cikin sunna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce loma uku ya ishi mutum mai ci abinci loma uku. Kuma haka ne domin asalin cikin girman stomach din mutum 500 ml ne. 500 ml idan muka ce 500 ml ga wanda suke Nigeria girman liter pure water kenan. Ga wanda suke wasu kasashe yawanci robobin ruwan zaka samu 75 cl ne. So roban ruwan in ka raba ta gida uku gida biyu shine ainihin girman cikin dan adam. So amma yana iya ƙara girma zuwa 1 liter, 2 liter, 3 liter, ina ga har zuwa 4 liters. So kaga asalin cikinka in zaka ci abinci da shi loma uku nan ya ishe ka. So aka ce idan ma kaga loma uku ya maka kadan to sai ka raba shi cikin naka gida uku. So in ka raba cikin naka 500 ml gida uku zaka ga kwata-kwata ya yake shi ma. So dai ba a so mutum ya ci abinci da yawa sannan ba a so ka ci abinci baka jin yunwa. Na kwar kullum Dr. Michael Hassan dan baiwa shugaban cibiyar Mikasin Traditional Medicines and Clinics. Za mu faɗa muku illolin cin abinci da yawa. Idan kuna buƙatar mu yi video akan illolin cin abinci da yawa to ku yi magana a comment section insha Allah za mu yi muku shi.